sallallahu alaihi wasallama ya ce jubilatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha, an cakuɗa zukata an halicce su da son wanda yake kyautata masu. Ka gane? Masalan Allah tsari, matar ka dan manciya matata, sai ta kasance ba ta maka ɗa'a, za ka fita da sahi sai ta maka kowace irin bakan magana. Makin ka hasala sai ka zo a ce ranar kasuwar garin ku ne sai ka so mata sabuwar atamfa bayan ta zo maka kowace mugoyin magana. Da sababbin takalmi da hijabi da kayan kwalliya, sannan ka yi ƙunshin nama mai kyau sai ka koma ka bata. Don Allah me za ta ji? Kunya. Wata rana wani sati sai ta ƙara maka haka, sai ka ƙara kyauta mata ka ƙara bata kuɗin sayan kati. Wai kana ganin ko da ita ce Fir'auna dan butulci ba za ta dawo a gyara ba. To amma jama'a, ita rabin halitta ce, kai kuma cikakke ne, rabin ka ce, sai ta hau ka hau. Makin magin gidanka ya ƙare ko gishiri ko kuka ko ɗan abin dafa na kayan marmari, makin ka shirya za ka sawo shi, sai ka sa ta aiki ta ƙi sai ka ce na ma fasa sai na ga uban da zai kawo wa. Don Allah baka kwaɗa zai ƙara ruhewa a gidan nan. Ko? To saboda haka ana zama ne da hikima, da sanin ya kamata, da sanin wanda ka ɗauko don ka zauna da shiya. Ko? Na ji wata hikaya wadda ban da ilimi akan ingancinta, amma tana da izina na sha yawan faɗinta. Aka ce wani salihi daga cikin salihai ko? Yana da mataye guda 4. Dan ka san wai duk da kan masu dole sai ka haɗa da hankulin da hikima. Shi yaka tashi da kan shi ya tuƙa masu tuwo in tuwo ne, in shinkafa ne ya dafa ko dai meye dai shi zai yi, suna zaunen su. Idan ya gama zai ebo miya ya zuba ga ƙaton kwano ko tire sai ya ɗora a tsakiyar kanshi sai ya zauna kawai sai ya ce bismillah. Bismillah. Kawai sai su kewaya sai ta ce saboda tsabar kyautatawa da yake yi. Kuma wanda safiya ta waye shi zai bin su ɗaki an tashi lafiya, ɗakin ta farko lafiya da sai wuce ta gaba ta 3 ta 4. Amma aka ce wallahi ran nan wata rana haka kawai yana zuwa gaida su wanda safiya bayan jiya da dare ya aza wannan abincin bisa kai sun ci. Yau sai je na bin layi an tashi lafiya wanda ta amsa yana zuwa wajen an tashi lafiya ta yi shiru ɗin. An tashi lafiya ta ce lafiya lau. Kawai shi kenan. Sai tambaya ya aka yi lafiya minin waki don Allah ka diba 'yan uwa. Sai ta ce ba jiya ba lokacin ka gama abincin nan ka ɗora a kai muna ci sai naga ka karkata kanka wajen wancan miya ta yawa gabanta. To yaya za a yi ka iya mu yan nan mutanen? Ina cewa kawai abin da zai maganin su hankuri da nuna masa kyakkyawan ɗabi'a. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum li ahlihi. Mafificin ku ga iyalinsa wa ana khairukum li ahli. Ni ne fi ku kyautata ma iyali na inji manzon Allah. Matan manzon Allah ba su taɓa kuka da manzon Allah ba. Ba su taɓa ganin tsirancin manzon Allah ba. Tsiranci ya shafi ganin tsiranci na halittarka. Tsiranci ya shafi ganin tsiranci na ɗabi'anka.